Learn English, Arabic, Hausa with Arewa Pro TV. Kasance da Arewa Pro TV domin koyon Turanci, Larabci da Hausa. Ta'allam lugha Arabiyya, Ingiliziyya wa Hausa ma Arewa Pro TV. La tansaw ishtirak wa tanshit alamat al-jaras wal i'jab wal nashr. Kada ku mansa ku lasa subscribe, sannan alaman karrawa, sannan ku yi liking, sannan ku tura wa shauran yan uwa. Ngudi. Don't forget to click subscribe, turn on the bell notification icon, like, comment and share. At-takhatub wa at-ta'bir, speech and expression, Ghana wa tazanci. Ma, me, what, man, why, who, me, daga, from, albayt, gida, house, asuk, kasuwa, market, aina, ina, where, masmuk, ismi kalsin, ya sunanka, sunana kalsin, what's your name, my name is kalsin, min aina jikta, jiktu min albayti, daga ina ka fito, na fito daga gida. Where are you coming from? I'm from the house. Ila aina tadhhabu? Adhhabu ila al-madrasa. Where are you going? I'm going to school. Ina zaka? Zanta fi makaranta. Aina madrasatuka? Madrasati fi Zaria. Where is your school? My school is in Zaria. Ina makarantanka yake? Makaranta ta yana Zaria. Man abuka? Abi ismuhu Abdullah. Who is your father? My father's name is Abdullah. Bai mahaifinka? Mahaifina sunansa Abdullah. Alaka akhun? Na'am li akhun. You have a brother? Yes. Shin kana da dan uwa? Eh, ina da dan uwa. Aina akhuka? Akhi dhahaba ila as-suq. Ina dan uwanka yake? Dan uwana ya tafi kasuwa. Where is your brother? He went to the market. Ma'a man dhahaba? Dhahaba ma'a abi. With who did he went? He went with my father. Tare da wa ya tafi? Quranic recitation. Al-Qira'atul Quran. Qira'atun Qur'ani. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن صالحا
وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم.